Gabatarwa Suratu Sharh. Allah ya ɗaukaka sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, bugu da ƙari masu tunani da ladanai da masallata suna yabon shi kowane lokaci. Allah ya sanar da manzon Allah cewa ba ya da nauyin wani zunubi da zai aza a ranar alkiyama. Duk da hakanan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana istighfari kullum. Duk wanda ya aikata laifi ya ƙara wa kansa nauyin zunubi da zai aza a ranar alkiyama. Kuma tsanani bai iya zama sai dai tare da raggo mai tsoron kusawa cikin wahala na neman sauki, kamar neman ilimi ko neman arziki ko yakin kore talauci. Kuma komai ya tsanani akwai sauki a gaba da zai iya korarsa. Domin haka kada a yanke ƙauna, a tuna cewa kowane ciwo na da magani banda mutuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai, mai keɓaɓɓen jinkai. Alam nashrah laka sadrak. Ashe ba mu bude kirjinka ba, muka kyara yanayin domin ka iya rike manzanci fiye da kowa. Wa wada'na anka wizrak. Kuma muka sauke maka kayan nauyinka, wato zunubi. Alladhi anqadha dhahrak. Shi wannan wato nauyin nan, wato goyon nan da zai kai ka ga aikata zunubi. Wa rafa'na laka dhikrak. Muka kuma ɗaukaka ambatonka. Fa inna ma'al usri yusra. To lalle ne tare da wahalar nan akwai wani sauki. Inna ma'al usri yusra. Lalle ne tare da wahalar nan akwai wani sauki. Fa idza faragta fansab. Saboda haka idan ka ƙare ƙoƙarinka sai ka kafu ka yi addu'a. Wa ila rabbika farghab. Ka kuma sa rai da kyakkyawan zato ga Ubangijinka, zai amsa addu'arka. Alladhi anqadha dhahrak. Shi wannan wato nauyin nan, wato goyon nan, wani abu na iya shiga wa mutum a zuciya domin ya kai shi ga aikata laifi. Kuma kowane mutum yana da wani abu tare da shi da ke iya tabo shi ga aikata laifi. Wannan ana kiransa karin. Karin wanda ya kasance tare da manzon Allah ya musulunta. Manzon Allah ya kiyaye shi, ya wanke zuciyarsa, ya sauke masa wannan goyo.